jarin nan kana ganin a bata haka tsaye ko
wallahi zari mutum mana kuna ji ma Allah bude yi Allah kawai ka bugandan ya yi ne zo yi ni wanga yake wallahi kuma kan dauke ga wai kamar yanzu wai mun kawo ara ma ka sa ko jai ka sa ko jai ko sai Allah ko dai bari su gama abin ba mu zawa zaka tayi a to mina na ba san mu da hira ko ba Ba ku ya kora makan ku hili ne ko buda higi wai ba ya buda hili ne ko kai ba san duna su yi wasan san ba da bari ayi ni wa ba ki wasa te ba wai gama amma wai ba su kora hiliyo ci gaba da aikin kama na waje an daga yanya wallahi wani dan shege kun ka ga ya san ko layi bana ku a cikin wace mana ga wallahi ba to yi yadda ya ku gore wallahi ku ba da kashi su ba su ya kare ba su ba kare hakkin jama'a
amma ku ku ɗauka maka ku mataki mana kada da yana na rance da girma Allah gaba da ina jin tsoron da yi ga ɗan gidan shege Allah ba ku da magana To wallahi cewa sai an yi mai hudu don waya daita. to ai wato Yi yake sai an yi. akwai wani kauciya da kai Kujara. Allah ku yankun fita shi To wallahi mai waya daita. Waya daita wallahi. to Allah ku yankun Allah ya mai kai yau yin tsawo sai kai da Allah shi wata Wallahi cewa haka yake za a yi ne. Gabira ɗaya da ke gwanin ya gaɗe. Shi ya haka za a yi ne. To haka ita. Ko ba ta. An ba mu doka yanzu an ba mu doka ake an ba mu doka ake dole ku an ba mu doka yanzu dan tauri biyo shi doka kin mutum da kowa shi doka ko haka da ku ko biyo muke doka ne dai ta Allah ma albarka.
Gaya mato mawara za mu yi. Mun gama aiki. Mun gama aiki daji da mu yi. Kira.